in kawo dalilai na cikakku da references su duba su gani in sun gamsu shikenan, in ba su gamsu ba su dawo su warware. Haka har mu gama da ta ɗaya, in mun gama ranar mun tafi ta biyu ba laifi, ka ayyana lokaci ai ta zama har mu girmama annabin mu girmama addinin. Ni shawarar da nake bayarwa kenan, minti 10 nan kamar an tsara ni kawai dama a zo a yi min abin da za a ce da karshe baka amsa ba, saboda ya za a amsa karatun awa 3. ai da ɗaliban na da ake ta aibatawa kawai cewa ne da su an mai da annabi kamar kwarto, za su haune da duka. Sai da na yi dogon bayani suka ga haka ne, to ya waje ba wannan bayanin yadda yake faɗa ina yi a can yana son masa anan yaban lokacin da aka ban a can. Amma can ba a minti 10 nake jawabi na gama ba, awa 3 nake sannan a gane. Yanzu ko shi ya ce a minti 3 zan fitan mai da wannan abu, a minti 10. To wannan shine rashin adalcin da nake cewa.